So ai bacin haka ne ko? Mu kuma yan adawa ne. Amma da haka da mun gasa ta gada. Haka ne zama lalle duk abin da zaka ci su kai nasara ba. Wata rana kai nasara wata rana kai nasara kanka. Amma ni ban da bakin ciki amma na musu fatan alkhairi haka Allah ya hukunta. Mun gode wai to coach ba. Muna godiya ga Allah wasa yake an yi lafiya an tashi lafiya. To masha Allah. Mu sauran yan wasa su zabure. To masha Allah. To, assalamu alaikum ranka shirye dai. Assalamu alaikum assalam. A matsayinka na jagoran kiru da bil a jam'iyyar Kwankwasiya Amana NNPP kenan. Gashi yau an zo ƙarshen match ko kuma in ce champion na ainihin league wanda kai ka saka da kanka a ƙarƙashin kuma jam'iyyar NNPP wato Kwankwasiya Amana. Me za ka iya cewa dangane da wannan ƙarshen lokaci da aka zo da kuma wannan nasarar da aka samu na 'yan garinka da suka samu nasarar ɗaukar wannan kofi a yanzu? To alhamdulillah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya da jinjina sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su tabbata da shugaba da gaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A gaskiya ina muna da farin ciki kasancewar wannan rana mai tada albarka. Rana ce wacce ba zan manta da ita ba. Na sa gasa ta kofi da yankin mu baki da. Allah cikin ikonsa an yi lafiya an tashi lafiya. Ba abin da ya fi mun wannan farin ciki da jin daɗi kasancewa an yi wasa lafiya an tashi lafiya. Sannan kuma ina godiya ga Allah da aka da yankin mu ko kuma ce wasu yara namu masu ladabi da biyayya suka samu nasarar ɗaukar wannan gasa. Kuma abin mamaki shine kusan in cewa da ƙane ne suka zo ƙarshen wannan wasa a ainihin superstar da kuma ziba boys kusan wa da ƙane ne. Amma cikin ikon Allah dai abin yayi ban sha'awa yayi daɗi an yi lafiya an tashi lafiya wannan shine babban farin ciki na. Masha Allah. Shin akwai wani sako da zaka tura al'umma musamman matasa da suke kokarin buga ƙwallon kafa a yanzu haka? Akwai insha Allah. To masha Allah. Abin da zan ƙara kira ga matasanmu shine ala kulli halin mu zama masu ladabi da biyayya. Muddin za ka yi ladabi da biyayya akan kowane irin harka ne ma ko wasa ko kasuwanci ko ma menene inda za ka yi ladabi da biyayya insha Allah za ka samu ci gaba. Domin duk abin da haƙuri bai bada ba to ne ba zai bada ba. Kuma muddin za ka yi biyayya ko ma wani abu ne za ka samu ci gaba insha Allah. Masha Allah. To wani sako za ka tura musamman al'ummar Kiru a dangane da nasarar da aka samu a siyasance na jam'iyyar NNPP da mai girma Madugu Kwankwaso ya kafa wasu matasa zalla a jihar Kano kamar yadda sauran duniya take kallo take mamaki akan hakan kuma. To alhamdulillah ni dai ba abu da zan ce Allah sai dai godiya domin a na director campaign na karamar hukumar Kiru kuma wanda yake wannan shine farkon tenuwa ta na wannan director da aka bani ba abu da zan ce Allah sai godiya domin na samu nasarar da wani ma bai ce bai samu ba. An ban darakta kamfen na gwamna, an ban na shugaban kasa, an ban na ainihin sanato, kuma cikin hukunci Allah gaba ɗaya ba inda ban kawo sakamako ba. To wannan babban farin ciki ne wanda ni ban taɓa manta da a cikin tarihin rayuwata ba. Gaskiya ne. Wannan kira ga 'yan uwana a ci gaba da mai da hankali a koma wannan abu ne da ba da himma insha Allah in kan dai ana addu'a za ka samu katon ubangiji. Gaskiya ne. Wannan magana ta nuna mana cewa kenan akwai wani ƙarin kofi da kake kokarin sawa kenan saboda ka gwada su ne kenan dan ka tabbatar da hakan cewa suna da laifin ko ba su da shi. Alhamdulillah wannan dama shine na farko kuma insha Allah za mu dinga sa kofuna daga nan har tenuwar mu ta kare. Daga nan har shekara 8 za mu dinga sa kofi ko da yaushe. Da wannan ya kare za mu sa wani, da wannan ya kare za mu sa wani. Wannan abu ne wanda zai ƙara jawo hankalin matasa da kuma ƙara shokin mai da hankali akan ainihin wasan ma da ake yi. Sakamakon da gaba ɗaya wasan ma ya zama to ba ma a yi. Saboda rahin irin sa wannan gasar da ba a yi ya zama to yan wasan ba sa training ba sa komai amma ya zama faɗo da ainihin harkar wasan kwallon kuma za ka ko ina za su mai da hankali ganin kowa ya da himma ganin ya samu wannan nasara. Masha Allah, Fitila TV yar asalin garin ka ce kuma yar local government ɗinka me zaka yi wani irin fata zaka yi mata? Ina musu fatan alkhairi ala kulli halin na addu'a Allah daga dare da su ya bunkasa arzikin su da haɗa duniya da lahira. Masha Allah, muna da sauran lokaci wanda muke so ka bamu lonan da wani lokaci zamu zo mu tattauna da kai hira ta musamman. Masha Allah, ko lokaci na cikin gari. To mun gode masha Allah.